ganyen celery ko lemon celery ma'ana celery juice baya narka kitse. Haka ma matsa lemon tsami cikin ruwa baya narka kitse. Haka ma zuma cikin ruwan ɗumi ba ta narka kitse. Babu wani abu a duniya da za a ci ko a sha da za a ci yana narka kitsen jikin ɗan adam. Abu ɗaya da yake iya narka kitse shine idan mutum ya rage yawan calories ma'ana yawan sinadarin da yake ƙara kuzari da yake ci kullum a rana. Amma abin tambaya a nan shine shan lemon celery ma'ana celery juice ko kuma matsa lemon tsami a cikin ruwa ana sha ko kuma shan zuma a cikin ruwa yana sawa a iya rage ƙiba? Za su iya sawa a rage ƙiba, ga kuma yanda suke iya sawa a rage ƙiba. Ku tuna cewa mun yi maganar calories ma'ana sinadarin da yake sa kuzari. Kowane abinci akwai adadin calories da yake da shi. Wani yana da calories da yawa, wani kuma calories ɗin shi ba su da yawa sosai. Shi celery ba shi da calories da yawa. Tsinke ɗaya na celery bai fi calories ƙwaya 10 yake da shi ba. Cikin kofi ɗaya na yankakken celery bai fi calories guda 14 yake da shi ba. Yawanci masu shan celery juice don su daga ƙiba shine abu na farko da suke sha da safe. Idan suka sha celery juice ɗin nan cikinsu zai cika, za ku ga ba sa jin yunwa kenan. To kun ga mutum ba lallai zai nemi abin da zai karin kumallo da shi ba. Daga nan ai mutum ya riga ya rage yawan sinadarin ƙara kuzari da zai ci a rana. Idan ma a ce kamar tsinke 3 na celery mutum ya amfani da shi don karin kumallon nan na safe bai fi calories guda 30 ko ma a ce 40. Idan kuka kwatanta wannan da kamar a ce mutum zai yi karin kumallo da su dankali da kwai soyayye da wani shayi mai madara wanda calories ɗin shi akalla za su zarta 500. Ina za a haɗa calories 30 da calories 500? Ko a nan mutum ya rage yawan calories ɗin da yake ci a rana. Idan aka ci gaba da yin haka na tsawon lokaci a hankali jiki zai ringa ɗebo calories daga teɓar da yake da ita a jiki yana amfani da su saboda an rage mishi abin da yake amfani da shi kullum a rana. Haka ma ruwan lemon tsami da ruwan da ake saka mishi zuma suke aiki. Shi ruwa ba ma shi da calories kwata-kwata, ba shi da sinadarin ƙara kuzari. Saboda haka ɗan lemon tsami ko zumar da za a ɗan ƙara mishi calories ɗin da za su saka mishi kaɗan ne. Idan kuma zai ci gaba da shan wannan ruwan zuma ko ruwan lemon tsami sau da yawa a cikin rana za ku ga ciki yana cika. Saboda haka za a rage yawan abincin da ake ci gabaki ɗaya ranar. Saboda haka za a rage yawan calories da ake ci gabaki ɗaya ranar. Amma abin dubawa a nan shi ne mutum ba zai iya ɗorewa da shan waɗannan abubuwan na muddin rayuwa ba. Saboda haka ina mafita? Gara mutum ya nemi masana ingantattu wanda za su koya mishi dabarun yadda zai iya ramewa wanda zai iya ɗorewa muddin rai. Babu wanda ya ce sai an sha wahala ko kuma an daina cin abinci mai daɗi don a rame.